wannan wani irin iskanci ne da Allah, ane muku magana. Waye ne da Allah? To mara mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki dauka. Shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka. Ke wai me yake nufi ne? Wani matashi ne madandani. Bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa. Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wanda kake ciki da ke? Sun daɗe suna zaman zaki bari da musa bari. Me zai hana mu je a zubar da cikin? Garin zubar da ciki in je in mutu? Ki faɗi duk abin da yake so zan baki. Wannan gidan naka. To karamar barauniya. Allah shiga ciki sai ki tattara ina ki to ki tattara kayan ki ba mu gidana. Yare ni wani kawai. Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa. Anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko. Ciki da raino tun bayan da Mango Park ya sa kafa ya bice daga kasar Hausa. Dan ta fargita. Don't forget aka ce. To wannan kafa kenan me? Wannan babu ruwan ka je kawai. Ciki da raino. Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na gama cinyewa. Na ɗaya bateteriya. Muceha yau zan baki mamaki. Ciki da raino. Wannan me kace? Bateteriya. Battery. Battery. Au algori ta hama. Ina ga ka ta hama anan. Gashi. Algorithm. Duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa. Ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu cinye bari. Kina sai fat yi waje. Cungura tula. Na ɗauka tanaci ne a yi za. Da yara za su taimake ni da tafi da na kaɗa masa takensa. Kawai wannan. Tashi za ka yi mai training. Wani irin training kuma? So nake yi ka kware kafin in haihu. Lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Ciki da raino. Baban Amir kenan. Ana zaɗi umman Amir. Ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da ɗata. Falal ɗorayi ke gabatar muku da ciki da raino daga kamfanin Dan Kwairo International Limited. Ringa fara. Sannu ku da Yawa, salamu alaikum. Likita mai karaso bane? Kaga wata tana. Ciki ne ita ma wata biyu. Kullum sai ta amai. A 1977 muna yara. Ciki da raino. Ku ba ni kiɗan uban kwarai babba. Sai Buhari sai baba. Kai sai Buhari sai baba. Sai Buhari sai baba. Talakawa ba za su kauce ba. Sai Buhari sai baba. Ba zai bari a bata ba. Sai Buhari sai baba. Ba kuɗi ya zo ya tara ba. Sai Buhari sai baba. Wuta burutai. Ciki da raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah. Sannan ku dai. Yawa. Yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai shi. Ciki da raino. Sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf. Sakewa fa ta wiwi. Sai ina Mandula a zaka zan gangan. Ta mutun nawa. Shi ɗan ta yake shanye. Ciki da raino. Do you kinowa? Ba na so kana karatun nan wallahi. Do you know your family planning? Wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta. Ranar farin ciki kuwa kowa guda yake. Ku kaka ce min duk abin da ya shafa yiwuwa in kawo. Ciki da raino. Kaga wannan cike? In baka wasa ba ma sunan ka zai bi. Ko kuma sa mu sunan babanka. Ai shi ubanki ba uba bane. Ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayaro. An gamu na Maroko ya bayyana. Kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya. Joma Binotorello. To kai gidanka ba a tazara kenan. Me haɗa mu da ita? Duba yara ma kirba. Ciki da raino labari Falal ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh. Yanzu ina matan naku suke. Ga sanin da sun zo da abin daɗi. Da kaji. Sun ban mu da yara a hannu. To idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su. Shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni Falal ɗorayi. Kai ni ne da Allah. Wannan. To wace ce ke? Babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa. Baba kana ina ne? Kake baba, kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce. Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Da dai kana da hali, da ka taimaka ka sai mana wani gidan da. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Dai ne mun godiya. Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan atibin da komai har da su ma a cikin gida aka sa mana? Ma ai baki ga komai ba. Ina alfahari da ke yan nan. Duk inda nayi mata da suke bi na kuma duk inda suka bi ni magunsa nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul Yusufa. He's a man under the moon. Ba kya shawara mutane. Kowace mace burin ta a duniya ta tana nuna gaskiya. And Fred connects him with a beautiful lady with honey bread. Sai doki gani. Wayo. Na Allah da annabi ka tafi a hankali.
ta san ina tsoron mutuwa ba na son mutu yanzu. Someone to be with. Gaskiya kin yi kyau. Na gode. Someone to love. Gaggawar mallakar ki. Ina riga na zama kaka. Princess, karki fasa min kaina. Someone to give everything to. Just someone. Ya haɗu. Kin san ɗazin yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana? Allah sarki bawan Allah ya shiga abatuwa. Kin ga wani take kira da abatuwa? Bounces back with gobarar titi. Yau dai kamu gani nan kai abun sona ku taho ku yi mini agaji. Jari na ya karye bani da yanda za na yi. Here comes another charming prince. Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siya muku. An ci moriyar ganga za a yadda ƙoranta. Kalli zan kaɗe ɗiyan mace iri na mai kyau. Ni kuma ban taɓa son ki ba. Wallahi ni da gaske nake son ka. Na tsane ki. Kana kazami da kai baka nike. Kullum na haɗa fuska da ki sai in ji na ƙara tsanar ki. Me kika ɗauki namiji? Lashe moni. Surely he's her next target. Gobarar titi. Ba ni mamaki na da na baki. Da gaske fa nake ba da wasa ba. To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko? Ni ba malamin tsibbi bane, amma dai ina da malamin duba. Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibba shi. To kuma kuke yarda da su ballantana mu? Ai namiji kuna mani ko na su gabaki ɗaya. Young, vibrant, surely he's her next target. Yanzu wannan gidan ko gidan ya gwamna ne sai haka. Ban haifi matsiyaciya ba, me kashin arziki na haifa. Story Adam A. Zango. Screenplay Nasir Alkanawi. Gobarar titi. Wai ta ma zai Alhaji ya ƙara aure bayan shi da yake da mata 4. Ƙarya kake munafiki. Mijina bashi da kowace mace, ni kadai sai matarsa. Kai me taimaka ni da matata? Kai hakuri wallahi ban dauka ka dinga tsinke gashin bakin ka da kanka har sai ya kare. Me za kira wannan zabi? Producer Yakubu Usman Mpeg. Gobarar titi. Salamu alaikum. Da Allah motar mu ce ta dan lalace, zaka gyara mana yana dan nan bayan unguwa. Ina zuwa minti da. To waye bai san mata? Sadiq and Mafia. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabban sai ce kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce ya Rasulullahi ba sani ba. Ya ce to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki sannan kuma ya tashi ba komai. Burina shine in ga ka rabauta ka kaucewa daga azabar ubangiji. To Allah bai karba addu'ar ki ba. Duk waɗannan 'ya'yanki ne? Kai kuma suna da kyau hajiya. A cikin su wanne zaki bani ne? Don Allah ta annabi karba mu asiri. Wallahi dukkan su marayu ne. Marayu? To su marayun hajiya. Robbery, burglary, looting, extortion becomes the order of the day. Saudat. Wannan ba cikin da barayi suka dauka mu Alhaji bane? Ta ce. Ai ba daga su bane. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da ya tsara haƙƙinsa a cikin dukiyarsa to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa. Yet another brand cracking piece from Babai International and Investment Nigeria Limited. Saudat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ba shedan bane. Saudat. Ina son ki. Dubban jama'a hauka irin naku mutumin da ya shigo har cikin gidanmu bullaila da cikin talatainin dare ya zo ya ci mutuncin mu ya gurfanar da mu ya wulaƙanta mu. Kun sannan har wata birgima a daga ya sake dawo muku. Ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi. Kana jin dan ka dawo min da kuɗin da ka zata shi kenan na zama sakare wawa zan yi dirkai ya tautu. Saudat! Ƙarya kake wallahi. Wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai da rayin da wannan abin. A iya sani na duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa ubangijinsa idan ya roke shi zai gafarta masa. For Saudat, he accepts a difficult task. For Saudat, he takes the bull by the horn. Saudat. Will Saudat succumb? If she does, will Saudat's parents accept him? Unravel it in Saudat.
Saudat. Da na same ka na san dai gam da katar haka na ambata. Ko da ke shi sirrin ruhi ba a sani sai in ya fita. Raina kama sai ka ga gayya kan so ka yi mini ba zata. Yarda ka ɗauken haka nan na ki sharawa yana zai zuba. Saudat. Ba zai yiwu ba. Malami na kuma yi mun ƙarya? To yanzu me ya kamata na yi? Saudat. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Abba Abubakar Babaye. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Saudat. Directed by Falalu A. Dorai. To a dawo da su. Saudat. Ready for a knockout. Salamu alaikum. Ba matsala. Ba komai. Kin san ko da yunwa na dawo wallahi. An yi abinci ne? Ai ban dafa komai ba. Ka san lokacin da ka tafi daga gidan nan da ka bani ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. To da in je in yi in taɓa wani abu a yi gobara a gidan mutane gwanda ban taɓa. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hiran mu ai ga hira a bakin shi. Auren manga an yi to duniya ta yi daɗi. Balaraba abin dariya ya baki ki je ki gayyato ƙato i shigo nan gidan ki zauna ya nemi ki hira kina jin daɗi a matsayin ki na mata aure har dariya ma kike ji kina wani ya burge ki. Balaraba wannan abin da nake gaya miki Allah ya haramta. Allah bai yarda wani ƙato izo i zauna da mata da ba ta sa ba su hira. Ki daina ɓata rai. Ba ni ne na faɗa ba ba babu mun kai ba ba sabo ba Allah ne ya faɗa. Kin aikata kuskure ki tubar wa Allah. To kai haƙuri. Dan mutum yana son zance kawai sai je ya ɗauko ƙato ya zo ya zauna masa ya hayi ne masa hira. To na rantse da Allah in ke ƙara ɗauko shi ka kashi nan gidan. Na san ba zan da ke shi da ku ba. Na sani ba zan da ke shi da ku ba amma zan je in ɗebo masa yan sanda. Kuma da kai ba ruwanki da wannan mai gadi. Ɗan yankan kai ne in baki sani. Na rantse da Allah. Irin su ne masu bin yara su lallaba sai ka saba da su su ɗauke ka tara. A je a aske maka gashi a baka kwanakin ranar da za a datse maka kai. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ana na an fara kenan. Figo tashi kaga safiya ta yi ko ba za ka je neman mai yau ba ne? Sauki.
ajiye wannan anan kai. Yawwa. Bota ga bota ga bombita, ga bota ga bombita. Rayuwa sai abin ne inda za ka haɗa abin da ranka yake so ka ci. Cokali 5 haka wani likita ya faɗa. Kai mu zaƙi ne kamu, kar ka sake a nan tibin ya faɗa, kar ka sake ka saka cokali ya huce 3. To inda abin likita shi kuma gashi ya yi ƙiba lublub da shi, amma kuma yana cewa wai kai a sake ya huce cokali 3. Madara dakta ta yi tuzo madalla. Ya ƙara buɗi. Shi da zafi. Yawwa. Ajiwa. Wurin mazan karya kan na makara. Kai! Kwa dare? A to bari mu fara wanka tukuna. Kafin sannan. Kafin ne. Bari mu matsarwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa Esther, ki shiga ki tashe shi barci yake. Ok Manga, bari na shiga, zan je watsa mishi ruwan man bai tashi ba. Kai, dama ba bacci kake yi ba? Na zuwa daidai kenan. Ka san bayin breakfast a gida ba? Bismillah. Kai. Me yasa ka ce yin shiru? Manga. Shi ya so ya kwan ya gama haɗa kayan shayin nan
zo na samu yanzu ni ma nake sha ni ma ki sha Igo. Ya. Da Allah mi kwanta lafiya ta nan tana nan gurin. Esther ngo mi ka masa da Allah. Da Allah ka ya kai. Ko kaje ta fito daga tsare ciya? Da in za ka mi komin ka mi komin. To na ji da Allah malam ina zuwa. Ngo da Allah matsoracin mata kawai. Me abin tsoron mata nan ne? To kace to fito daga tsare ciya an banta abinka. Ko da kayan naka a jikin ka tsoron mata kake. To na ji. Yunwa nake ji wallahi. Wallahi ina ga zuwa zan yi in samu dan jimmai mai indomi ya dan mun ko alama sai dai can wallahi dai can nan ko kuma ka shiga kitchen din da kanka dan na daina muku wannan wahala wallahi girka ku ci bari sallame Esther ta kun sai mu ci je ka sallame ta dan ita ma yar cin bati ce wacin yi wani abincin auren manga ne baby na gaskiya na son sai dai amma kenan baby sai dai da daddare saboda da yamma zan je neman mai yin hannu na ya kare shikenan sai da daren ki gaskiya manga ta iya soya kwai kai keep it up gaskiya fi gobe ku kyauta saboda na haɗa shayin nan ne da ƙwannan saboda ni aiki zan fita amma ya za ku shanye min a'a ba ruwana Esther ce ta shanye maka duk abin da ka gani a nan da ƙwan da komai duk ita ta cinye ko ka ga mai kuwa hannu na in ban da man da na shafa da na tashi ni ban cinye maka ƙwanka ba hana ƙarya ina zaune dai muna hira da ita irin soyayyar nan kasan mata kawai sai ta dan gutsuro ta saka min a baki ba ma dan ina so ba kuma inda ta saka min ma sai aka rashin sa'a ma gishiri yayi yawa shikenan dai gaskiya ba ku kyauta mun Allah ya sani wallahi ba min adalci ba wannan abin da kai mun tsakani da Allah haba manka wai kai yaushe zaka zama wise ne yaushe zaka waye ne sai kai ta mita akan abin da bai kai ya kawo ba to yanzu Esther dan ta ci kwanka da shayi da wannan wani abu ne idan crate din kwan ka soya a nan Esther ta cinye bai kamata ka yi magana ba tunda yarinyar nan sai ta dauko minerals ta dauko cake ta kawo mana nan mu cinye ba ta yi magana ba amma kawai dan ta ci wannan sai ka tsaya kana wannan ni ba wai dan ta ci nake mita ba kawai dai saboda na gani kaga aiki zan fita kai kuma okay aiki ko saboda mu ba mu da aikin wai malam ma dakata tukunda Allah ya maganan kudin hayan nan ne ya kamata a ce fa ka kawo fa naji shiru ne wannan satin nake so in Allah ya dan baka ka san yanzu ban da waya ta lalace to ina sai waya ne in so sai in hada sai in baka in Allah ya yarda yawwa gari dai a ce ka kawo saboda ya kamata kowa ya rika amfani da kayansa tunda na lura da cewa kai kankamo ne kayanka baya tabbuwa haba figo ya zaga yamma wannan magana ni ne zaka ci kayana baya tabuwa naji kar ka fara min hayaniya dan na san yanzu zaka fara min gori ka fara kirgo kayi kaza kayi min kaza na dauki abin ka kaza ka gama ka rufe min kofar ni bacci bai shi ne ba zan dinan ka kauri dole ka kwanta kai baka tafi siyo man ba ka samu wace kawai ku zo da tsabagen tara rakiyar asara da guda ba ta kawo komai ba ka zo an gama zo ya abu ku zo ku saki a gaba ku ne in fita da yamma don Usmana mai komin mai kon ralla mai zan da subhana Allah ka mi komin kosai dunkule guda 3 ka zubo musu a ciki
samu a baki. Barwa. Huda. Alala dan Usmana. A san bana wanda lokacin da ka zo gurin nan kan na ce ka je ka mi komin ringa. Ka je ka dauko bulu. Aiki sai hankali ba aiki da yunwa. Ah, oga. Mun kusa karasa ai. Ana nan fa aiki aka so shi a gurin nan fa. Haka ake koya aiki. Oga yunwa nake ji. In bai miƙo min abinci na ci ba kaga hannuna fa. Za ka yi aikin musu ka ci abinci? Yunwa fa a dai haƙuri dan da ya miƙo min abinci na ci ai ba laifi bane. Ba haka ban san haka. Yaran na aiki aka turo shi zai koya. To. Insha Allah. Ai kana lura da abin da nake. Ai dan Usman yana da fahimta. Yana da fahimta oga ba matsala. Insha Allah. Ka ringa kallo. Samun biyu da Allah. Ba ka gane noti ba a hankali kake gane ba. Samun biyu. Da kodin yan uwanka. Hello? Ga. Jama'a. Hamdu. Isa an ta neman ka a waya ba a same ka ba. Aka ban sako ne kuma dauki alƙawarin in Allah ya da in zo zan zo har gurin ka zo in same ka in gaya maka. Gaskiya ne to na gode Salmanu. Amma jikin ya tsananta ne sosai. A gaskiya jikin yato ba wani tsanani ne ba ka san tsufa. Abin da tsufa ne kawai shi isa dole abin da ka san shekarun sun ja. In Allah ya da na gode. In Allah ya da gobe samu ko zan tafi. Insha Allah. Dama kana shigowa cikin gari ne? Shigowa akai jifa na kan dan shigowa zan dan yi shushe na dan samu abin da samu in koma. Nan an fi samun takalma ke ne? An fi samun takalma. An fi samu gaskiya. Neman kuɗi ba kawance dake to Allah ya taimaka. Ba wani abin da za a yi maka ne? Ni to tuni ba muke yawo mu nan ai babu takalma sai da kai da layin masu kuɗi ina ji na zaka samu. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya bada sa'a. Kai Allah ta so Allah ina kaga ta zama. Zaka zo ka abuna aka ake aiki. Me za ka ɗauko kuma kai kullum baka iya aiki ba ko dan Usman ne yaushe za ka iya aiki ne ya ga abin da ake nuna ma ya za ka je ka ɗauko wannan sai za a gyaran taya sannan ake ɗaukan wannan ba ni kosai da Allah samun biyu a baki samun shi a baki ka koyi yadda ake sa kosai da yadda ake miƙo filaya shine aiki haka daga ta uga kwarai yana kishi rufin ɗaki ne. Salamu alaikum, sannun ku dai, sannun mu dai. Salamu alaikum, sannun ku dai, sannun ku dai. Masha Allah. Manga? Wale? Kai. Za ku fita kenan. Wallahi. Ai ka san mu yanzu. To bari ana zo. Wurin su gaba da kasan yawwa na gode fa Manga ya gida lafiya lau ya al'amura alhamdulillah za a fita kenan ka san yanzu baruwan namu ya koma sai da guga tun da rijiyar ta danyi kasa gaskiya ne wallahi ana nan dai ana noman ranar muna to me za mu fasa me za mu ci gaskiya ne dole sai da noman ranar ya jikin na kaka kai jikin baba mai gari kai ma ka sani ya tsananta ne a'a ba za a ce ya tsananta ba tun da kai ma ka san ya kwashe shekara da shekaru yana jinyan amma fa mutumin nan bawan Allah nan kullum sai ya sha kwanan fura ƙwarya ƙoƙo guda yana daga kwanci yanzu haka yana nan na buro shi da ƙoƙon to ya warke kenan shi da wasu waye a ciki
to shi da suka wa alasan ne ina a ciki inna ilaihi raji'un ka ce masifa ce da kanta kawai a ciki sai kuma zuwa to bana ga maka ba in ka shiga ka gani shiga suna nan suna jira ka zaka da wuri ne saboda kaga ni abun nan zan yau din zan koma yau a to kace in je in hanzarta in sauri ka dawo insha Allah zan dawo da wuri yanzu nan sai na dawo zan yi gaskiya ba ya jikin Allah ya so akwai shi da son fura. Ai dama ko jinya yake ai kai ma ka san cewa baya haƙura da furan nan. Gaskiya ne. Yawwa ga ɗan halaɗin ya shigo. Sanda zuwa. Ba za a karɓa ba. Mace ba za a karɓa ba. Duk nan wurin haushin ka muke. To me ne? Yo me ma baka yi ba? Dan Allah alasan ka dinga masa a hankali mana. Wannan irin ihu haka. Daga faɗin gaskiya sai ihu ke me yasa baki son a faɗin dan ya hakuri Allah baki hakuri ko ai shine dama mun zauna ne saboda kai waziri Allah bai na kira ku ne don ku zama shaida da abin da zan gaya mashi manga na yi da kai ka fito da wanda za ka aura baka ce komai ba kuma ina nuna maka manga idan ni ne fa yau ya iya kasancewa ba gobe ba ni ba ne kuma kai ka san gidan nan mangan gidan sarauta ne ba kaina ba iyayena da kakanni duk an gaji sarautar nan yanzu sarautar nan idan na kau sai kaga kawunka ne za a ce ya yi sarki ko to kuma sai a ce kai jikan sarki ba ka da aure mangan ba kai aure ba sa'o'inka a wannan ƙauye daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku kai ka zauna ma ba kai ma auren ba in an magana sai ka ce wai kai kana bariki to haka barikin suke zama ba kana takama kai kana aiki ba kai ma'aikaci kun zama yahudawa kawai kun tafi kawai kun zama ƴaƴan yahudawa boko hauka ne yanzu dai tun da kirawo shi aka yi ai masa magana sai a bari a hankali tukunna sai a iya tambayarsa ke kina yawan son ki tsatsiya a wannan magana in kika yi wasa za ki fita mai magana mummuni da to Allah huce zuciya haba manga yaushe za ka kawo wanda kake so gaskiya babu ban da wanda nake nema ne ka ga tsaya ba ja in ja zami da kai ba na baka sati biyu daidai labai ka jawo shi ku da ni in gaya mashi sosai ku da ni in ƙara gaya mashi na baka sati biyu ka fito da wanda kake so to amma wannan kaka ya zai a samu mace a sati biyu sai ka ce gyada in ya wuce sati biyu ni zan yanke hukunci kenan kama mai dan hankali da shi jinjina sati biyu yayi yawa kwana 7 aka ba a ce kaman yaro irin nan a ce ya yi makaranta bakin gwargwadon hali iliminsa kuma yana da sana'a a ce bai san inda yake ba kwana 7 za a bashi kwana 7 man ga kasar shi ba wajen mata ake nema ba a nan birin namu ma ba shi da wata budurwa ban taba ganin manga da budurwa yana magana da ita ba balle kuma yanzu da ya tafi birnin ai masa uzuri mana hankali sai ya nemo ta ba san can ba na son a faɗi laifinsa ba ne zance ne na gaskiya yalla bai a yi haƙuri ka san yadda jikin yalla bai yake mu yi haƙuri kai kaji ya ce maka sati biyu kaji makunninka idan na ji buɗe kunninka da kyau naji amma kana so har in mutu ban ga auren ka ba
ina zan yi wannan fata. In kana so in tafi ban ga auren ka ba je kana. Kaka in Allah yarda zan da sati biyu din zan ga me zan iya in Allah yarda. To Allah shi albarka. Ina so ka san wani abu. Kaga da mahaifinka yana raye. To ai ba wani maganan cewan sarauta ta je wani wajen shi za ta. Shi mahaifinka ko ka yi ko ka so za a kira ka kai ne yarima. Kai ne yarima. To ko da ba shi ai dai sai ka ɗauka yarima kake. Zai yi ne lokacin yarima ba mata. Abun kunya, abun bakin ciki, abun haushi a gari a ce kana jinin sarauta ba ka da mata. Kai ta yawo a gari ana nuna mu da wani abu. Duk inda muka zagaya haka za a rika yi. Ayi haƙuri. Za a yi. Manga Allah shi albarka. Kaka na ce bari in dan je makota mu ga gaisa da su. To Allah a kula da gaisa da makota. in ka ji min ciwo ba da za a ji ma ciwo ba gane ni ba ne? ban gane ka ba. Ba kai ne Manga dan gidan ne jika mai gari ba? ai ni ne saboda kayi boko ka kuma birni kana kanakanci yasa ba ka gane mutane. No problem. Sauro ne ya koma elfin dole ka manta da mutane. Yaro na san ka da hannun nawa na sha yawo da kai a cikin garin nan. Zo ka hau mu je ba ta shara ka ba? A ni ba mashin nake nema ba dan wani tafiya kafin ma tafi min daɗi ina so in dan watsa jikina ne. Ya ganni a hargitse. To ba hargitse nake ba. Wallahi haka kana ganna wani shantali ko jirgin sama hin tuka. Saboda haka ka zo mu je rage ma hanya. A gaskiya shara ka ba? Na gode gaskiya. Kai kana yaro nake yawo da kai ba na ga maka ba sai yanzu kuma da girman ka ni ma da girma na ba za ka samu abin hawa ba yanzu duk kowa tafi gona ni ma dan dai ba to dan Allah ka kai gudu da ni dan Allah yaro dan Allah kar kai gudu da ni to yaro yayi naka na dan Allah kaga tabo jiki na ce ana ciwo hau mu mai kwana ya ka rike na gafe ka ce ba kauye kana birni ko kana to ai yanda ka tsaya ne ni ma abin da nake tsoro za mu faɗi fa za mu faɗi dan Allah ba wannan da to na ja ai na zauna don Allah mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi wato aikin ɗan sanda wani lokacin sai ka yakuri. Kowane ya ce. Ba abin da ka sani shi da ka gani. Wato wai yau an kai wani matsayi da idan wani yana aikata wani laifi
shi kenan sai kuma wani ya kinkimun laifi sai ɗora wani ga kuna ni ga tunani na akwai gyara madalla yau juma'a kusan 3 kenan ina malamin nan malam kasu mu da gari malamin juma'a nan gari kullum ina juma'a 3 nan sai ya caccake mu ya ban ce an zagen mu ne amma caccaka wai mu ba ma aiki mun an bar nan yan gudi bi ana magana kan gudi bi ne yara masu shaye-shaye wai sai nake ni tun aka mako ko dan ya gani ne ko juma'a biyu na wannan last juma'a ta 3 sai na sa dan wannan na mai masaja amma duk da kare da ya kuma tabawa ya race mu ne me solution lahadi da ya wuce da na je church ina ji pastor yana magana ya ce karuwe good evening sun yawa gari nan hukuma su rabu da su amma bai sani shi yawa mu ne yana fi hukuma din na dauka hukuma dan siyasa kenan ya ce hukuma sun kale kame mu ne aikin mu ne kame gaskiya ne to da mu yake yi to gaskiya magana ina mamaki wato idan kun je masallaci in an fadi magana idan na je coci rela da ya fadi magana sai gari da ne shi yasa ina mamaki idan na ga musulmi da kristan na fada ina mamaki sai gana addini abu da ya fadi na abu da ya fadi iri ne duk iri ɗaya ne musulmi coci an ce ba so barawo ba kyau ala yana musulmi ya je masallaci an ce barawo ba kyau ala yana coci ya ce ba kyau caca musulmi ya ce ba kyau caca coci ya ce ba kyau karuwa mai karuwa da karuwa musulmi ya ce haka idan mun yi addu'a gaba daya idan ku yi addu'a idan za a sami yana ce amin muna ce amen in ka faɗi yi da to mai na fara kuma to ai baka sani ba amin da hausa kenan amen da turanci shi ne na gaya maka to kaga duka abu ɗaya ne ai a cikin waɗannan addinan guda biyu idan ka ga ana rashin mutunci ana zage-zage ko ana kashe-kashe to marasa hankalin cikin wannan addinin su ne suke yi jagororin wannan abu kwarai da gaske shi ne siyasa dai ana so a samu ne ai duk an tattaru ne gaba ɗaya an zauna aka shirya abin da suka shirya ai ranka daɗin baka manta ba na sha gaya maka mu fita patrol nan ka kyale mu tura yara in fact kawai daga yau daga yau din nan a shirya tsarin fatur gagarumi an gama ina ne gagarumi a kitse kake babba iya babban ofishin shi ne abin da za a yi kaga ibedi sani giwa sanya olu gangare kafin dago a nemo su lalle a shiga ya kasai dab da masallacin jalli amma haka kare haka nan za a yi yawwa an gama sannan tisha ma ita ma lalle ku shiga da inda ka san ana wani abu ba ba kamuwa gudu ai za su kamu ai baka sani ba ku dakata ina zuwa tukuna kai ba ai ma training gudu ba baka je basic recruit course ba to wannan shine abin da za a yi saboda ka lalle dawo in tarar da cikin police station ya cika dankal har waje da wurin ya tata kana nufin maza da mata maza da kowa to wai yanzu haki da zamu yi din duk abin da addini ya hana ya kamata mu kama kenan kamar ne kaza an ce Allah shine barau ko ba ka ba kuma muna kama shi an ce Allah shine karuwa muna kama shi Allah shine mai ci hanci da wani ne da rashawa ba ma kama shi a ba tsinewa ba dai Allah ya ka ya yi hani yawo ba tsinewa ba yawo madalla wa'annan abubuwan wani abu kaga abinda za ka yi good evening yan good evening mashaya wiwi da masu shan wiwi madalla da masu sai akwai hada da barayi sai da wiwi mai shan wiwi Allah shine musu akama barawo da wanda yana sai kasata Allah shine mishi ba Allah ne na mata da mai neman karo Allah shine mutum Allah sa kama su oga dakata akwai wani magana guda ɗaya ya haƙuri shi mai sai da wiwi shi ne za a bi shi duk inda yake a kama shi mai sha
idan bai ga mai siyarwa ba ba zai sha ba. Hausa ke. Karuwan nan mu kama su da yawa. Yes, ciki ma zaka samu wanda zaka ƙara mata. Shikenan. Go right. Ka ta rubuta. Za a je a yi ba masala. Yanzu zai rubuta su. Hello Esther. Ke ni ne labai naki. A'a, na san baki san wannan lambar ba. Ina son in yi magana da ke ne. Oh no, ba haka ba ne. Za mu iya haɗuwa yau. No, Esther. Please, listen to me, please. Ki dani ka tsaye mana. Ya ga? Da Allah, na roƙe ki daga yau kake sake fita bakin titi irin harkokin nan na gudu ibilin. Idan ma kina yi. I'm sorry, ba wai cewa ne kina yi ba. Shawara ce nake so dama baki. Idan ma kina yi ne akwai matsala ne. Mutum da ba kya yi kuma shikenan ba dama ba wai abin nan bane ki yago shikenan. To yanzu dai a bar wannan magana tukuna. A ina za mu haɗu ko? Ka je yarinya. Kai. Ga masifa ga kyau. Daidai na shiga uku. Ila waye? Wani ne. Wani wa? Wani ne. Calm down, sweet. Ki da Allah ka kire na ma hankali. Ya ina tambayin ki zaki rika ce mu wani sweet din banza sweet din wafi? Haba da Allah. Ya kina waya da wani kato na miki magana kina ce min sweet. To mazzakwela mata ci uwarta. Haba Figo, please calm down. An ki ai calm down din. An ki ai calm down din. Haba don me yasa kana min haka? Don ka san cewa ina bala'in son ka. Kina so na ko? Ƙarya kike yi wallahi. Haba don Allah. Don me yasa zaka ce ina wallahi ina son ka. Kira ki ko? Na ce masa ya daina kirana. Ya daina kirana amma ya nace. Wallahi ba na son shi. Ba wani nan kina son shi. Kina son shi. Kin san me za yi? Dan girman Allah yanzu ki tashi ki rabu da ni. Ki fita a ɗakin nan ki koma wurinsa. Ko da ke dama na lura da cewa ya riga ya fi ni kuɗi ga mukami ga iko. Me za ki yi da wani ɗan bamburutu matsiyaci iri na? Ni ba inda za ni, duk inda za ka yi da ni kai. Ok, to in babu inda za ki je, ni bari fitan baki. Ba inda za ka. Sake ni. Ki sake na ce. Babu dan Allah. Dan Allah, wallahi ba abin da ya haɗa ni da shi. Manga. A lafiya ina zuwa. Sake ni zan yi magana da ku. Ki sake ni ce zan dawo. Mutumin ya ne? Ya na gansu kaman ka dau zafi ne. Wato Figo yau ko gidan biredi bai kai da fitar da haiki ba. Da Allah kuna da sauran wiwin nan naku ne ni ka bani dan ja. Ko na ji sauki. Wiwi. Wannan kan naka ne zai daki wiwi. To me ya zafi? To mutanen kawai ka san mu da matsala. Ha kawai sai mu dauki abu mu juya shi ba inda yake. Ina ka kana da nake zaune gurin sa. Ba ya kira ni in je ba. Na dauka wani abun arziki ne wallahi za a tattauna magana muhimmiya.
kawai inda suka shiga ba da nan suke fitawa figo. Wai ya bani sati 2 ni ya bani sati 2 in fito da mata in aure ko kuma ya aura mu. Na rantsi da Allah ka ji sai ka ce wata budurwar yarinya irin wadda ta girma ba ta yi aure ba. Kuta mai linsi amma fa ya kira ma ruwa na gaske kai amma ai wannan ba wata matsala bace ni a wurina ka kwantar da hankalinka an wuce wurin Allah kuwa ai zan duba ɗaya daga cikin ƙawayen Esther wata mai kyau sai in danna maka ita shikenan ba an wuce wurin duk ka tsaya kana wani ɓata ranka ƙawayen Esther Allah ya kiyaye ya lalacewa haba Allah ya tsirga tare da sauran shuka rasa wadda zan aura sai kabila kai ni ba ko a cikin Hausawa ma ko a cikin musulmai ma sai na tabbata ke Bahaushe ya ce sannan zan aure ki ban ga yasa suke zuwa gurin ka bane ne burgija yi ta zan daukan aura kaji kabilancin kenan naku na Hausawa wannan shine abin da ake kullun ake wayarwa da mutane kai musulmi ne ba wani maganan kabila kuma barkaji kabila sun fi Hausawa mu iya zaman aure kaga na farko sun iya soyayya na biyu ga su da godiyan Allah akan dukkanin abin da zaka ba su ba za su raina ba kuma ba su yi maka complain ba yanzu fa kana gani fa barazana nake mata na so in kore ta tsuguna tana bani hakuri tana kuka kuma wallahi ko dukanta zan yarinyar nan dawowa za ta yi gobe amma Bahaushe ya fa ko faɗa kai mata sai ta shaƙe ka ta zagi iyayenka in ma baka yi sa'a ba wallahi sai ta rusa ma kwalba a kai lalle ka zama lauyan kabilu nomo kabilanci Buhari ya muke wallahi ka bani ba zaura dariya to ai gara in sa ka dan yi cool saboda naga ka riga kai high sosai amma dai ka yi shawara idan kai shawara abin da ka yanke sai ka gaya mu kawai shi ne auren manga ne Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya na kin tsaya? Ba dole na tsaya ba. Kana tafi na? Gari na tsaya inda mutane suka kafin mu shiga inda ba mutane. Allah sarki. Wallahi kin mummuna fahimta ba abin da yake zuciyata ba kenan. Wallahi tallahi ba abin da dama kin san tun daga can na gano kina tsawo wato shine zuciyata wallahi gaba daya. Kin san in ka ga mace da irin wannan shiga dole ka dan kokarin ka ce zaka tsaya. Bi na kake yi mana. Safina. Wannan fa ya dai? Wallahi tun da zai yake tafi na tun da na fito daga gida. Wallahi babun ta nake. Kai malam, ware anan ko na farar da kai. Ya ku ya hakuri. Ni jawo mi da kai. Kawo mu tafi. Ni wallahi ba ta manufa ba ce. Shi za ga diyata da hankalinsa. Ni ma iya kaɗai ne. Me haka? Ringa cin abinci. To ai ya ɗaure kakka burge masa noti. Ina ne bismillah kai kuma sauke. Kai, tsaga ta kake yi. Sauke aka ce, Kashi manga. Raƙi siya. Kai, amma fa kin yi sauri. Wallahi. Haka ne na yi sauri. Ni da har zan ce kai haƙuri na daɗe? Ai maraƙi sai wurin gaya miki. In wata zaki ba ke dawo ba. Na rantsi da Allah ba zan damu ba. Kai.
kai mata ka na tamani kai ka ji da shi ni dai ba ni kuɗi na yau da na shekarun jiya kafin kai tafiya haka ne kina da gaskiya mara siya. Banga zuga kofar gida ba, auren manga banga me kai a cikin gida ba. Amma fa canjin sai an jima don bani da canji. Karki da mara siya, rike canjin. Canjin fa 750 ne fa. Mara siya baki san yadda zuciyata take ba. Ko da yake to haka ne kuma canjin 750 da yawa. Yanzu dau 500 sai ki kawo 250. Mara siya. Wato wata magana ce da kin ga mota wannan da ke gani mara siya ba ta tafiya sai da inji. Haka ita ma rayuwata da kike gani ba za ta tafi ɗin ba dole sai da ka ga manga. Ni fa ba ni da lokacin irin wannan maganganu. Kawai ka faɗa min abin da yake cikin zuciyanka ka faɗa. Mutane suna jira na a shago zan kai musu abinci. Haka ne. Wato kamar yadda na gaya miki ɗin da mota ba za ta tafi ba sai da inji. Wallahi haka rayuwa ta ba za ta yi ba. Ba zan iya taka da ƙafafuna ba in babu ke a gaba. Za ka zo nan da me ka zo? Ba da ƙafafunka ba? Da ƙafafuna na zo amma bari zan fito miki wallahi Allah dai ni zuciyata ka gama ni na riga na gane inda ka dusa. In dai wannan maganin ne gaskiya ne an riga da an sai da ni. Wata na gaba za a ɗaura mun aure. Yanzu sai ki dawo min da canji na ko? Sai zan ma duki tsaya a gurin. Wallahi ban baki ba ki dawo min da 500 ɗin ka. Ki je yarinya da Allah dan ma an ce ana son ki an ban miki 500 shine yake ce wani an ba da ki. Ni na ruwan. Ku ci gaba da aikin ku. Kowa ya koma kan aikin sa. Na fi ƙarfin aliyu na aiki, matsa daga nan. Kai ka je ka ɗau kwana da aiki. Malam lafiya? Lafiya? Sau. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina gajiya. Lafiya kalau. Wa kake nima na kana ta leke ni? Wannan ta wuce. Wa? Sanan gida. Wai kana nufin Zulaihat? Yawwa, sunanta kenan? Au. Kai baka ma san sunan ta kake ta binta. Ai ni yanzu ne zan tafi na da daga zan aiki na rantsu. Amma a nan gidan take? A nan gidan take. Amma da Allah ya sunan ka kai. Ni suna na Manga, menene? Haba. Gaskiya shi yasa naga kana ta yin wani abu wani iri haka. Malam ba gurin ka na zo ba, ni gurin ka na zo ba. Haba. Dole ku kenan mutane wallahi tallahi. Dai da kun ga yarinya kuke nan ku ta binta ba ku santa ba? Haba da Allah. Gari ba ta zaki ka sai da ni fa. Ai ina zo mana. Ni ai ka san zan je zancen nan. Ina ta kokarin ya zai na hulan ne. Yawwa. Ya gani. Nayi? Maganan gaskiya zan faɗa ma? Wallahi ba kai ba. Ya za ka yi shiga sai ka ce wani wanda zai tafi wa'azi. Kai matan yanzu fa ba sa son malamai bari in gaya gaskiya. Sun fi son gayu irin. Don haka matan yanzu sai ka ɗau wanka wata ma ba sai ka yi magana ba ta ce tana son ka saboda wankan da ka ɗauka. Ga wannan gemun da ka bari wallahi akwai matsala.
ni ban san me zan yi ba dai kuma ba hakan zan fita ba dai wannan kayan da na siyo ran nan ma ce kai na yan bal ne in daina sa su ko mutum zai fita training ai wannan ibo me ne za ka yi ban yi abu ba lokacin da baka kyau ba na siyo kayan yan bal ne na tara gemu kayan gemu figo ba zai taɓa faɗa abin arziki a kaina ba yauwa kaga waɗannan su ake kira corporate no yanzu duk wanda ka sa mata wannan ta ɗauka wani ma'aikaci ne irin na banki ko kuma wani dai ma'aikacin gwamnati mai kuɗi ka saka wannan ka gani kai da kanka zaka ce kayi ba sai ma ka tsaya kana tambayan wani ba sannan tafi wurin na zance aro fa to figo ai na san ba za ka bani kyautar kaya ba ai naka baya ciwo wani shi fita ne to sai dai fa ba wai sa kayan ne kawai kadai matsala ba idan ka sa kayan ka je zancen ka rika shan kanshi kana faɗi ka rika ji kamar iskan duniya wari yake ya zan ke ka san shan kanshi ba na gani na san ma ya zan yi yanda kake yi da in yasta ta zo ka rika faɗi kana jan aji ka gane ko to wannan ne zai sa ta respecting ɗinka ta rika ce babban yaro ne amma idan baka yi haka ba Allah ta dauke ka gara ai yarinya ma mai hankalin ce zan je ina da wasu mai ne a ƙasa wallahi wajen jarka 20 wallahi ka san mai ya tashi yanzu jarka ɗaya wajen 2000 haka aka ce kuma gabaki ɗaya ina ga 600 na siyo su Allah to gidan mai muke zuwa ba sa sayarwa masu mota sai dai mu cikin dare baka zan ce ma na fita da ka fita ba to akwai gidajen man da ba sa ba sayarwa masu mota sai dai mu yan bamburutu Allah zan ja kaya yau alaji sai na dawo to Allah ya dada ka lafiya ka ji zalunci yanzu ku cikin dare za a ringa kira ana cewa ku zo ku hana mutane saboda tsabagen zalunci an riƙe man ana sai da shi naira 600 an zo ana sai da galan 2000 da an yi magana ku ce Buhari ne kuna ɗora Buhari bala'i ga bala'i ne muna tare da shi an kira ka cikin dare an zuba maka bai an hana mutane a gari ni ne. Ina jin ka. Allah kai magana da wuri kafin babana ya zo ya same ni da. Wato na zo da yamma zan huce. Kawai sai na ga an jefo ki kamar iska. Da aka ce fuki kamar iska, kina wulwula kamar irin fankar mota. Yake irin mota tana gudu za ki ga tana wulwula pap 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 in aka fara gudu za ki ga tana gudu pap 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 to haka kika taho can kuma sai na ankara ashe jaka ce a hannunki wata doguwa baka mai kyau tana kadawa haka tana kadawa inda ka san igiyar shanya da na ƙara dubawa da kyau sai na ga ashe ke ɗin ma irin tafiyar maciji ke irin haka na ga kina tafiya macijiya kuma subhanallah na shiga uku kaga na gode da zuwa gurina da kai auren manga ne wallahi ni ma ba ni da kawai abokina ne bani shawara ne ni wannan abin da nake wallahi ba san saba wannan kuma kai ka zo shi ne zaka zo kana min wani kura-kuran hanci kaman kana nema kai rigima da ni ka ga malam ni ba abokiyar rigima ta bace ki je ka nemi abokin rigima ta dan ni rana ma an sa ba
Jaji na gajiya. Ba gajiya ya aiki. Lafiya lau wallahi ya aiki. Dan Allah ina mai gidanka yake? Wa Uga Samuel? Ai bai zuwa sai kin san Lahadi suna zuwa gaida Allah su. Amma dan Allah idan ya dawo ka ce mishi Badariya ta zo neman shi akan maganar wannan marsandin. Dan Allah dan Annabi in ya dawo ya samu ya kira ni. To shikenan. Ai ba matsala. Ya kai hajiya Allah zai. Ya dai na ga kamar akwai magana a bakin ka. Wallahi akwai maganganu ma a bakin ka. Ne ka faɗa mana. To dama kin san na san kana so. Wallahi kawai dai haka dai Allah ya jarabe ni kawai na ji kin yi mini kuma kin san ma dai ita zuciya da hange ta hango abin da ya fi karfin ta wallahi shine. Ai ita mace ba ta fin karfin namiji sai dai namiji ya fi karfin mace. Allah ko? A. Haka ne kuma wallahi. To ka gani? To yanzu dai duk wannan bata zo ba. Ya kamata mu shiga mota sai mu karasa maganar mu kaga nan akwai rana ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Anya na shigo ko mai ka shiga mana gaskiya ni mu bashi mu yi magana a waje dan Allah mu yi magana wallahi ba matsala wallahi gwara mu yi anan kin ga ni wallahi ban ma dauka da wani a ciki dan Allah ki hakuri Allah wallahi ban to ai mijina ne ya kamata ku gaisa ai a wannan zamani na kyale-kyalen duniya masu ɗaukar hankali kama daga kan kayan ado sabbin burane game da dogayen gadodin zamani ba kowa zai iya rayuwa babu ido ba ka yi haƙuri insha Allah ba mutan shi wallahi na fi ƙarfin ku a ne moda ta bule ni Allah ya maka abin da kai min Allah kai mai tona maka asiri yadda ka tona min asiri yau ina da gidana ina da gidan haya ina da gidan giya ina da gidan karuwai asiri na ba zai taba tono Gani a gaban ki ko ba ki gani ne? A'a, a kin gano na nan gashi ya rike taki. Ka ji rashin sani ta faɗo daga sama ta zarce rijiya. Wani ne ɗorayi ke gabatar da tsammani. Oyoyo, sweetheart. Aka ta mana siya mu kamata mu riƙa baya-baya da juna mu saboda shirin shedan ko? Kai ka san shi da ni ban san shedan ba. Kai da ka samu wacce ma za ta yi hogin ɗinka a wurin fa za ka yi. Ya take kokari muka hogin kana da zuƙiya. To ya Allah yana gani. Gaskiya mu dan kana da matsala sosai. Kai fa ka tana cewa ba na da bane. Tsammani. Shi so da ƙauna ba sai da fatar baki ake faɗasa ba. Da jiki ma ana iya nuna kuma a fahimce shi. Na nemi shawarar ka ne? Ko na saka ka a cikin maganar da muke? An matsayin gaya maka. Allah. Tsammani daga kamfanin Makera Film Productions. Tsammani. Wani ya soki dan Allah, wani kuma ya soki dan suraki. Wasu su yi maka mugun kallo, wasu kuma su aibata ƙoƙarinka. Wasu su yi maka ƙazafi game da ƙoƙarin yi maka bakin fenti. Tsammani. Tsammani. Bani da wani nufaka ko wani mugun nufi akan wannan. Ok. Waccan fa? Karatu kake koya mata? Dama ajin naki na masu gadi ne? Kike daddagawa mutane kake na mutane rashin kunya ku? Abbas. Rabu da ita. Zo nan. Yanzu wannan da ka aita. Shirin Hajiya Fatima Beza. Tsammani. No be you are the pecado, but now you are one and no. Sisi tarayo. Very sweet. Very nice. Sai ka ce ayan arna? Gaskiya ni bana son kina faɗin haka. Saboda Allah da Annabi dududu a watan nan sa nawa na je fati. Dududu sau 13 fa na je fati fa.
baka da hankali. Haka muke ɗauka ma. Haka ake ɗauka tuban wani. Ba haɗu a lahira da kai. Ka ci baza. Kai za ka mutu arewa, ni zai mutu a Enugu. Ne za ka gani a lahira. Tsammani shiryawa Sani Bello na Muduka. Ba da umarni Faladi dole. Tsammani. Yaushe ka fara azumin ta a gidanka? Amma dai kin san bayani na bane ko? Kakkare na mun hankali, kakkare na mun waya. Akwai abu mai saurin canzawa a duniya irin dan adam? Gaskiya ne babu, dan na ga alama ce da daddare. Yau watan mu ɗaya da yin aure cip kwana 30. Wannan cikin da yake jikinki watan shi 4. Ya gaskiyar magana yake. Kana nufin a nan gidan ne gidan kai? Maganin banza, maganin wofi, maganin shirme. Wani irin uba ne? Wanda yake koran ɗansa ta kafin ya fito ya sha iskan duniya. After their wedding, she is 3 months pregnant. What do we call that? Miracle, luck, destiny, or ill fate? Kin tabbata na sani? Haba mai shari'a. Wannan wace ne tambaya kake mata? Ka san fa duk cikin unguwan nan ba wani gida mai tarbiyyar gidan nan. TJ Multipurpose re-emerges with another super package. Kuru. Cikin minti 5 ka sa hannun ka ne ɗumbin dukiyar da har iya rayuwarka ba ka yi amfani da ita. Wannan ɗakin da kuka kulle na a ciki idan da zai zamto shine ɗaki na ƙarshe da zan rayu har abada, wannan ba zai taɓa sawa in saka hannu akan wannan takardun ba da kake gani. A tunaninka kenan. Kafin wani abu ya faru akwai wani ɗaya daga cikinsu wanda yake bijire maka? Ina umartar ka da amincewa da bukatar su. Inquisition, interrogation, and investigation must take effect to find a solution for the confusion and arrive at conclusion. Kuru. Me ya kawo ni gidan nan ga gidan ba kowa da gani sai kai? Ki saki jikinki. Hankali na kwata-kwata bai kwanta ba. Sadam ya yi amfani da wannan dama ya fita hanyar da zai bi cikin dabaru har sai da ya samu zuciyar Islam kuma ta amince da shi. Zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah. Ashe haka Sadam yake, kana ganin shi shiru-shiru kamar mutumin arziki, ashe azalimi ne. Saddam ya nemi Islam bisa rashin amincewarta. A bisa wannan kotu ta same shi da laifin fyaɗe. Executive producer Mustapha B. Mai Dalailu, co-producer Abubakar Tuge, story and screenplay A.U. Usman. Kuru. Produced by Salihu Muhammad, assistant director A.U. Usman, and directed by Nura Mustafa Waye. Wannan rana ta zame min bakar rana a cikin ranakun da ne a duniya. Islam, kada ki furta komai. Ke bar wannan magana, kada ki faɗi komai. Sai na faɗa Sadam, ko da ko wannan ita ce za ta zame min kalma ta ƙarshe a duniya. Wanda ya min cikin da yana nan tare da mu, kuma yana jin mu. Kuru-kuru ina kallon sai yana kallo na. Kowa yana zan mai kyau sai wanda